Akasin so kashi na biyu. Barka da zuwa tashar Matafi TV. Don Allah idan kai bako ne a wannan tasha tamu, kai kokarin danna mana subscribe. Sannan ku danna alaman kararrawa. Maryam da Kairat suna tafiya, suna hira. Maryam ta ce, "Ya mutumin naki ko na ce ya jikin Adam?" Kairat ta dan yada kai, "Yana lafiya, amma ina fatan ba dai zolaya da kike yi ba. Dan na fuskanci tun lokacin da aka ce miki Adam ya faɗi, kike ganin kamar abun kunya ne, kuma wallahi ba abun kunya bane. Tsantsar so da kauna ce da Adam yake nuna mini." Maryam ta ce, "A'a, ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Kin ga yanzu rana ta fara yi. Dama umma tana jira na a gida, tafiya zan yi." Kairat ta ce, "Haba kawata, ai ka bari Adam ya zo sai mu raka ki." Maryam ta ce, "A'a, na gode, sai mun yi waya." Kairat ta ce, "Shikenan, kya gaida umma. Idan Allah ya sa na samu lokaci zan shigo gidan naku." Alhaji Bawa da Hajiya Talatu su ne mahaifan Kairat. Ita kaɗai ce yarinyar da suka haifa, shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗaura mata, don kuwa ba sa so su ga ko da sauro ya taɓa jikinta. Alhaji Buba ya dawo daga tafiya, da yake mutum ne ɗan kasuwa, ya saba fataucin kaya daga nan garin zuwa can garin. Wato Hajiya tafiya ta yi kyau, an samu dukiya mai yawa. Kin san wannan yaro ya yi matuƙar kokari wajen kulawa da wannan dukiya da ma ni kaina. Hajiya ta ce, "Wannan ai jirwaye mai kamar wanka kake yi, ni sam ban fuskanci inda maganarka ta dosa ba." Alhaji Bawa ya ce, "Haba Hajiya Talatu, yanzu kin manta da manaja yaron wajen Alhaji Ilu?" Hajiya Talatu ta ce, yaron arziki, wa zai manta da manaja? Ai mahaifansa sun yi sa'ar haihuwa, sai dai mu ce Allah ya masa sakayya, ya bashi mata ta gari." Alhaji ya ce, "Amin." To Hajiya, da a ce wannan yaron zai nuna ra'ayinsa akan Kairat, da na yi matukar farin ciki. Hajiya Talatu ta ce, "Haka ne, amma ka san yaran zamani, ka haifa ne baka haifi halinsu ba, a bar su, idan ɗaya ya furta shi kenan sai a yi tona mai na." Alhaji ya ce, "To shi kenan Hajiya, bara mu ba su lokaci mu gani." Adam tun lokacin da suka rabu da Maryam, babu wani abu da yake kai komo a cikin zuciyarsa in banda tunanin masoyiyarsa Kairat. Kwatsam sai ga abokinsa Kamal ya shigo. "Abokina, ina ganin ya kamata yau ka shirya mu fita ko da za a dace, dan na ga unguwar can ta gida dubu kamar ana yasan lambatu." Adam ya ce, "To shikenan, bara na haɗa kayan na in fito sai mu tafi." Ko da suka isa wajen aikin, shiru, babu alamar wani aiki da ake yi a wajen. Adam ya ce, "Abokina, har zuwa wani lokaci za mu kai cikin wannan bakin talauci?" Kamal ya ɗan yi dariya ya ce, "Na daɗe ina wannan tunani, amma ka bari zuwa wani ɗan lokaci oga Dawa zai dawo, na tabbata idan ya dawo za ka yi matuƙar farin ciki." Adam ya ce, "Waye ya gaya maka bana cikin farin ciki? Ci na rasa ko sha?" Kamal ya ce, "Allah ya wuce zuciyarka, ina nufin idan kai ido biyu da oga Dawa kamar ka samu aiki ne mai gwabi-gwabi." Adam ya ce far da kungirin da ke hannunsa, "Don Allah fa, yaushe za mu je mu same shi? Ko yanzu a shirye nake." Kamal ya ce, "To, da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, ka bari ya dawo, daga bisani sai mu yi abin da ya dace." Adam ya ce, "Ka san ina cikin wani yanayi da ba kowa zan iya faɗa wa sirri na ba." Kamal ya murmushi ya ce, "Ka bari dai, Allah yana tare da mu." Da sanyin safiya Adam da Kamal suka haɗu. Adam ya ce, "Hantsi daga gidan kowa, yau kuma ina za ka je da sassafe sai ka ce wanda aka yanko wa sammaci?" Kamal ya ce, "Ka san wannan lokaci idan kai bacci dan aikin da za ka samu taro da sisi sai a yanka ka, amma kaga yanzu sammako ya yi mana rana." Adam ya ce, "Allah abokina." Kamal ya ce, "Ka hanzarta, za mu tafi Yalwawa, an gama oga na kaina." Ya juya ya tafi don ɗauko kayan aikinsa. Ko da suka ƙarasha inda ake aikin, kowa yana fama. Adam da Kamal sun ida aiki suna jiran a biya su kuɗinsu. "Adam, don Allah ka hanzarta mu ƙarasa ko ma tafi da wuri." Kamal ya ce, "Haba, kai da ba mata ba, saurin me za ka yi? Sai dai ko don hutu." Ogan ya ƙaraso inda Adam da Kamal suke don biyan kuɗin aiki. Oga ya ce, "Na ji daɗin aiki da ku bani lambar ku, idan aiki ya samu sai na kira ku." Adam ya ce, "Allah ya saka da alkhairi oga, mun gode." Kairat da Adam sun haɗu a inda suka saba haɗuwa. Adam ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ma'abociya kyau, ilimi, hankali da nutsuwa." Kairat ta ɗan yi murmushi. "Aminci mara karewa da kariyar Allah su tabbata ga jarumin da ya yi nasarar sace zuciyar Kairat." Adam ya ce, "A duk lokacin da na tuna irin hidimar da kike a kaina, nakan ji cewa na fi dukkan mazan da ke garin nan sa'a. Kalli yadda kika mai da ni ɗan gayu sai ka ce Salman Khan." Kairat ta ce, Salman Khan ɗin me? Ai ka fi shi haɗuwa, sai dai Sharukan ɗan kwalisa." Adam ya yi murmushi. "Kairat, ina addu'ar Allah ya azurta ni na miki hidima har ƙarshen rayuwata." Kairat karo na biyu ta sake murmushi wanda zai iya jefa wanda aka yi wa cikin wani yanayi. "To, zan tafi, sai haɗuwa ta gaba idan Allah ya kai mu." Adam ya ce, "Kairat, ki ci gaba." Da me fa? Ya ce, "Ki ci gaba da murmushi." Kairat ta dinga murmushi har suka rabu da juna. Kasance da mu ranar Lahadi domin jin ci gaban wannan shiri na Akasin so.